rashin sani. Baba, bari tsallakar da kai mana. Ha, na gode Kamal. Arashin sani ne. Baba, ya aka ka san sunana? Ai ba kai kaɗai ba, har Hafsa ma na san sunanta, amma ita bata san na sani ba. Baba wace Hafsa? Kuma kai waye? Wannan amsoshin suna da matukar muhimmanci a wajenka, amma ba za ka same su a yanzu ba. Ita kaddara wata aba ce da babu wanda ya isa hana faruwarta. Ko da ne maka bayani, babu abin da za ka iya yi. A yau wata kaddara za ta kwankwasa kofar rayuwarka. A rashin sani ne. In ka buɗe mata kofa zai zame maka farin ciki wanda zai zame maka da na sani a ƙarshe. Idan kuma baka buɗe ba zai zame maka farin ciki wanda za ka yi da na sani kuma a ƙarshe. A rashin sani. Rashin sani na san ba ku sani ba. Wai ka zo ana jiran ka in ji hajiya. Rashin sani. Gannan. Rashin sani. Rashin sani. Wannan wani irin mafarki ne? To wannan mutum me yake nufi da ni ne? Kawai shirme ne ma irin na bacci. Zan zo in sa abu a raina kawai. Irin ga damuna. Rashin sani, rashin sani, rashin sani. Abokina, wannan mafarkin naka cike yake da shirme. Na sani, kawai dai na baka labari ne saboda ka tana dariya. Wannan mafarkin naka mai cike da abin dariya. Ya magana wannan yarinya aboki? Wafa? Hadiza mana, ka san tana mutuwar sanka, kuma ya kamata ka saurare ta aboki. To ai ban shi da soyayya ba, domin a yanzu ba na ra'ayin kowace yarinya. To sai yaushe? To kawai dai sai lokacin da na kammala dukkan wasu tsare-tsare na, kamar nan da shekara 5, ina ga insha Allah sai na wayoyi kuma menene. Shekara 5 kuma aboki, yanzu kai shekarar ka nawa hadda kake tunanin za ka ƙara shekara 5 a gaba? Gida ne. Ina ji kamar anan aka ce in tsaya in kirawo a waya za a zo a tafi da ni. Dama na san haka za ta iya faruwa, amma yanzu ya sanya in gane gidan nan. Da zan samu masu caji ma a kusa, amma bari in gangara a ruwa. Arashin sani ne. Sannu Malam. Yau sun. Dan Allah ko za ka gaya min inda zan samu masu caji?
akwai mai caji a nan kuwa kin sha kuna wannan layin kamin ki fita titi daga nan sai akwai mai. Okay, to na gode. Arashin sani ne fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara kaso wanda ke son ka araya babatun tsimi da dubara ban san me yasa ba mu ma kaddarar mu ce ta zuwa ka karki da muke ma rashin sani ne na ce muke rashin sani ne. Barkanki da warhaka. Barkanka. Da alama fuskarki tabbas ta nuna kina buƙatar taimakon wani abu. Ka matsa min hanya in wuce. Shine taimakon da nake buƙata daga gare ka. Wannan ba taimako bane. Fuskarki tana nuni da kina buƙatar taimako wani abu wanda bai samu ba. Me matsalarka da haka? Ni kai ban sani ba, amma dai kawai na ji ina so in taimaka miki ne. To idan kuma bana bukata fa? Ai na san za ma ki bukata haka. Wanne yake bukata a cikin waɗannan biyu? Hello, aunty? Na zo wurin da kika faɗa. Wayata ce ta mutu. Allah sarki, ina gaba kaɗan, amma bari na dawo baya. Na gode. Ni ma na gode da kyakkyawa ta yi amfani da kayan. Ba? Da Allah ko zan samu lambanki? A'a, ba za ka samu ba. A rashin sani na san ba ku sani ba. A rashin sani ne ba ku sani ba. Hello? Gaskiya ba ku kyauta mun ba, ya za a yi ku tafi ku bani cikin daren nan, kuma bayan kun san ba zan samu abin hawa a wannan lokacin ba. Yanzu ya zan yi ma na samu a daidaita sahun da zai kai ni gida. Karo na biyu kenan kaddara ta sake haɗa mu da ke mai kyau. Me yasa kake bi na? Ba ni ne nake bince ba, ke ce kike zuwa inda nake. Kuma gaskiya kin ganin wajen bai dace da tsawoki ba, saboda gaskiya nan wajen akwai ɓata gari suna zuwa wallahi suna ƙwace mutane wayoyi da sauran abubuwansu. Da gaske kake yi? Warai kuwa, idan kina ganin ba damuwa ki hau ƙarasa da ke ma. Mu je mana. To ai baki gaya min inda za mu je ba. Mu je Suron. Maimakon ki bari in karasar da ke? Ka gama aikinka. Kin ga tunda muka to ake ruwa fa. Wannan baki mana. Ba na buƙatar kiranka. Amma idan kika haka. Ban kyauta maka ba ko? Oh, dama
dama ka taimake ni ne ba dan Allah ba saboda wata manufarka? Kisan me? Salanki akwai burgewa. Shi sa nake ƙara son zama da ki. Malam mu je sallari. Sallari. Idan na so in bi ki har gidanku a baya, zan iya. Amma na san ba zan yi hakan ba, na san dole za mu ƙara zuwa da shi. Sannu ku da aiki. Yawa barka da zuwa. To Kamal ne ya ce gashi nan a me faci gaba ne faci. To ƙara so mana kai ka ce ka kawo na. Amma gaskiya na yi mamaki a ce tun ɗazu an ba ku aikin nan. Gaskiya ban yi tunanin zan kai har yanzu ba ku gama aikin nan ba wallahi. Bai gaya muku ina sauri ba ne? Nawa ne kuɗinka? Naira 100 ne. Hajiya ya ne? Ka yi haƙuri wallahi ban ga kuɗin. Kamar ya biki sako kuɗin a cikin jakawa. Ka ga to ka bani akawun nan ba ka sai. Kamar ya ni zaki tambaya akawun nan ba? Ni zaki kalla ki ce na baki akawun nan ba saboda na miki aiki. Ba wani magana akawun nan ba. Zan miki wahala ki ce wai na baki nan ba akawun. Kawai ki bani kuɗi na malama zaki bani. Malama ke nake jira fa. To ni yanzu zan baka babu ne ban ɗauko kuɗin nan na taho da su ba dan Allah dan Allah. Abokina, mai farin ne na kana ta tada jijiyar wuya haka? Kamar ya. Ko wannan ce na ɗauko ta. Ina ta yawo da ita. Wai kuma yanzu wani ya tambaya na bata nan ba akawun ɗina. Yanzu ne. Naira 100 ne. Wadan gaba ki kare neman mutum ki ce. Ko ba an baka kuɗin ka ba? An banke kika bani? Kaddara wata aba ce mai wuyar gujewa, sannan bana buƙatar in ci gaba da bibiyar ki, domin na tabbatar gobe ma za mu ƙara haɗuwa da ki. Abin da nake so da ke shine ki dai kawai ki dage ki daina shiga matsala. Kamar ya? Ban gane ba me kake nufi da daina shiga matsala? Wannan karo na uku kenan muna haɗuwa da ke, kuma duk kina cikin matsala. Kin gana haɗu da ke sau uku, kuma duk haɗuwar da zan yi da ke kina cikin damuwa. Kuma damuwar ta neman wani abu da kika rasa. Me yake faruwa ne haka? Ko da yake ka riga ka faɗi amsar ai ɗazu. Kaddara. Kin karɓi wacce kaddara. Shin wannan ce ba za ki karɓa ba? Arashin sani. Murmushi budurwar amsa ce wadda ke faranta ran masoyi. Ina fata haka ne. Kana da kirki. Na gode. Nan baki zaki bani domin na zo gidanku ki min godiya.
fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara kaso wanda ke san ka araya babatun tsimi da dubara ban san me yasa ba mu ma kaddarar mu ce ta zuwa ka karki da muke ma rashin sani ne na ce muke rashin sani ne wata mace da ta shiga cikin zuciyata bayan kewa. Me yasa ka bari na shiga ranka? Ni ba ban sani ba, kawai dai na san kauna ce. Kirkinka yana burge ni, haƙurinka yana ƙayatar da ni, da juriya akan abin da kake so, shi ma babban yabo ne. Idan aka haɗe wannan yabon naki a harafi biyu shi ne so. Kina so na kenan? Ka saka min kalma a bakina. Kar da ita zai zama tashin hankali a gare ku, Kamal da Nafisa. Arashin sani, arashin sani. Kai ne anan ma? Ƙware ku, ga ni kuru-kuru ba mafarki ba. Wai kai? Hanyar sanar da kai ƙaddararka, mai ƙoƙarin gyara abin da ya daɗe da lalacewa. Sunanka Muhammadu, ita kuma sunanta Nafisa. Arashin sani ne. Kaddara mummuna za ta fada wa rayuwarku in kuka yarda kalmar so ta fada a tsakaninku. Ƙarya kake yi, kai maƙina ne. Na lura kana shiga mun rayuwa da mummunan nufi. Daga kawai na taimake ka? Arashin sani. Ban san me yasa ba, mu ma kaddarar mu ce ta zuwa ka. Karki da muke ma rashin sani ne na ce muke rashin sani ne